Mai naman na akwai laushi ko? Tabbas kuwa. Da kamun na 1000. Ba matsala, Allah san zan zaba ka. Sharp da Allah. Sharp. Nuri. Me kiɗa da waka? Ka iya kiɗa mutumin nan. Bismillah boki, bismillah Nuri. Ba wai nama ma kake siya? Ina smoke Igbo. Kai mutumin nan kana gurin ba. Kai, bari kai ba. Ai ka samu kuɗi kai ka ci wasu kai ga. Allah wallahi. Allah bismillah. To ai dole ne kai ka sani. Na ga kamar na kira na zai ne daga. Ga dan duni. Allah sa kuɗi. Hello? Ba da. T-Boy! Like ka iya kiɗa ka iya waka T-Boy. Ai shigo studio da yamma.